ya Allah ka kawo mai tsotsayi, ya Allah ka kawo mai tsotsayi. Yanda garin nan ya ci wuta, kai amma mutum dole ma ya nemo mu kanshi yanda zai samu ya ci abinci ma sai ga garin mutum, kaga mutum ya shiga uku ya lalace, kaga mutum ka san shi da komari kawai kaga ya swafe ya sweat lokaci guda saboda tsabar yanayi irin na rayuwa. Ya Allah ka haɗan da mai tsotsayi, ya Allah ka haɗan da mai tsotsayi. Kai a ina na yi laifi ne a nan a yafe mun ga amai da ni kuli a don ku Allah ka yafe mun. kaɗan ne daga cikin ayyukanmu, dan kwan mahaifinka ka yafe mun. kaɗan ne daga cikin ayyukanmu. Ba a sallama a nan. To yawwa a gafarce ni, yawwa a gafarce ni, ka ce gafara dai, gafara dai, yawwa gafara dai, yawwa gafara. Madalla me ke tafa da kai? Allah gafarta malam, kuɗi nake so. Kuɗi kake so? Wallahi kuɗi nake so. To ai tun kafin ka zo ma an ba mu labarin ka. Yawwa. To bari mu ga taurarin ka. To ko mahaifiyata ake so zan kawo ta, kawai ni dai a yi mun kuɗi. A'a mu anan ba ma amfani da irin wa'annan nau'in. Yawwa. Abubuwan da muke bukata ba su da wani yawa. Yawwa. Za a samo mana hanjin sauro, za a samo mana kitsan tana, za a samo mana ƙashin kyankyaso, sannan za a samo gujiya mai ido biyu, ga tafasa 'yan London. Ba wani sauƙi. To sai dai mu tambaye su. Yawwa a tambaya gaskiya. Na'am? Yawwa. To madalla. A kai kana nufin yanzu ba za ka iya samu su ba. Wallahi babu su. To mu muna da masu nemowa. Yawwa to me mafita yanzu? Kawai. To mafita sai dai ka biya kuɗin aiki da kuma la'ada. An gama. Wallahi daman kakanmu ne idaya. Babanmu ya rasu. Iya ina rasuwa aka ɗauka gadan aka dankan aka ce in raba ma yan uwana. Kakka damu. Ba damuwa. Ka zo inda za ka samu kuɗi kuma za ka yi kuɗi. Yawwa to bari mu tambaye su. Saboda kasan su ne da hidima. Yawwa. Madalla. Kamar 300 haka suka ce suna bukata. Ga abin da ke hannuna a rufan asiri, ni dai kawai a yi mun abin nan. Nawa ne nan? Nan 100 ce don Allah. To bari mu ji. To ka samu wuri ka zauna da kyau. Ba sa wasa kuma ba a wasa ne. Yawa ka natsu. Na'am. Kai ka bashi kyale shi. Na ga ana kawon sara ne. Kyale shi. To yanzu bayan ka ba da wannan za a biyo ka cikon naira 70,000. 100 ai ba za ta isa ba. Yawa. To ni na iya tafiya kenan. A'a za mu san yadda za mu yi, bari mu tambaye su mu ji ya za a yi. Ka dawo anjima. In Allah iya da ka dawo anjima in an baka kar ka sake kai wasa, ba ma san kuskure ba ma san jibita. Allah ya wa iyaye asiri. Ba ma san kuskure ba ma san jibita. An gama ran. Madalla. Yawwa. Gafara dai boka. Kai a ina? Gafara dai boka. Yawwa. Gafara. Yawwa. Allah gaba da malam ku ci anan fa mu ma ta can. Mu da muke da talili a taga suti. Haka ne fa. Mu za mu ci a nan kuma za mu ci a can. Kai amma ba da an yi gora uba ba. Mu da muke da ta malatu. Na kawo cikon kuɗin nan ne Allah gaba da boka. Yawwa gashi. Sun cika jam. To madalla. Yanzu kawai zaka ga aiki. Kawai zaka ga aiki. Boka abin nan din nan fa. Zaka ga wurin mu ka zo fa. Labarin mu ka ji. Ka zo. Kakka da mu. To boka ku ci anan ma ci a can. Mu da muke da dalili a daga suti. Za mu ci anan za mu ci a can. Yabba. Ya Allah ina godiya. Kaga da fagen gidan asara nake yi ga wa'insu sun zo. Allahu. Ina. Mu gudu fa boka biyo ne.
boka ina kuɗi na boka. Kuɗin ka? Wallahi babanmu da ya mutu ya dawo. To mu da muke da dalili a taga suti. Ba a taga zuti ba ko ma waye ni dai a bani kuɗi na. A taga suti. Annabi ya yi gaskiya. Wallahi boka kai ashe. To shi na ba kuɗin ka. Dan haka ka amshi abin ka. Boka ka tafi kenan. Kai aljan zo nan dan ubanka. Kai za ka mutu fa. Kai mutuwa Za ka mutu fa, za ka ji ciwo. Kariya kake. Za ka ji ciwo. Za ka ji ciwo.